Tunda sanyi ya busa ciwon masu hauka zai motsa. Kai dan mahaukaciya gwamna nunan da ka tsotsa ya motsa kwarai. Tunda sanyi ya busa ciwon masu hauka zai motsa. Dan mahaukaciya gwamna ciwon da ka tsotsa ya motsa kwarai. Rabbi sai ta mun mashi gurin da na dosa ya kusa. Kwarai. A bukatan yan izika yarje ya kuɗe ko ya tsatsa. Kwarai. Gwamna mai hawa gado surutu yake dan ya motsa. Kwarai. Dan mahaukaciya mu kawali idanu dukwan kwarai. Tunda sanyi ya busa ciwon masu hauka zai motsa. Dan mahaukaciya gwamna ciwon da ka tsotsa ya motsa kwarai. Mafi tsalle alaƙa kafin na wace har 'ya'yansa. Kwarai. Fatima Alkarrari Husaina Hassan dan na nisa. Kwarai. Shehu Uthman Al-Fodi kuma yini da Tijjani nasa. Kwarai. Shehu Barhama Jilani duk sun ji kira na sun amsa kwarai. Tunda sanyi ya busa ciwon masu hauka zai motsa. Dan mahaukaciya gwamna ciwon da ka tsotsa ya motsa kwarai. Shehu Nasiru Alkabari mai ruwansa shirin 'ya'yan titi. Kwarai. Malamin sharafin dini tun fara kira yayi mai tsaiti. Kwarai. Shehu Nasiru Alkabari ta yanda yake feso baiti. Kwarai. Rabbi da famun Allah ya je ya kafa in nai saiti kwarai. Dan mahaukaciya gwamna haukan da ya gada ya tashi. Kwarai. Maganar kashe jagora kare da naɗa sai buzun shi. Kwarai. Zautuwa ya yi tsinanne ya tona siridu an san shi. Kwarai. Binciken da aka yi baya batun kuma